Usman Lambaika. Ya Allah, ka kara bana hazaka. Zanyo baiti kai masani ne haka. Mai san kama soyen sirri na ga ya kan hali ya man baitin na shi in saka yadda na kudurta gaban haka rabbuka nanta ummabta husalati babi iyaka sada su Umar Ali da sauran daka har anan sa da auliya uka sa hanyar buka dole na gani da uwa da mai mango mai ya zahara ku adan kasa har ma san mai kin cika ke te kike kuma ke mai mai burike te aya putlar da ta haska dukan komai na abokin kaza na ya baban yamma san shi nake yi domin kai mai girma ka sai dai shi san shi a dole ayoma wanda yaki shi ya bujire maka tabsai na dama ya Usman ni sahabi zan maka baiti bawan Allah mai haƙuri mara dati ka wuta tsara mai sanka ne kan seti kaunar ɗa kana zaun farko ba ka lanti dan asali kuma dan dangi mai adalci da akura afan ba wanda bai ha'inci nasaba ta shi da annabi ta haɗiyanci da mahaifinsa har ma mahaifiyarsa fifici an haife shi a fa'ib cikin tsatsansa shekarun da ya samu sabin-sabin abinsa shi mahaifinsa ya kasance da arzikinsa dan haka ya taso a cikin tarin daula girmansa yana da hali mai kyau ga ɗabi'ar kunya labar kunyar shi ilahu haka ya sanya mala'iku ma na kunyar Usman haya ga fakaramci tsantsa bai tsoro ko ya juya yana amfani da kudin shi a aikin Allah komai ya taso shi ke yi a cikin daula sabar haka ya samu karamcin Allah yayi masa gafara mu gai da karimi ma sanin Allah Usman zaki ne sam-sam ba shi da rauni yana tausayi da yawa kuma ga imani jajirtacce ne shi babban ba amini a gurin da tindaran shi ilahu ya ba shi aljanna ya auri mata takwas tarihi ya nuna yana da ƴaƴa sha biyar abin sallaina yana da himma wajen kare duka baya ya musulun tare da yawa ya sa na hayin murna shi sirki ne na annabi wanda ya awi ƴaƴan ɗa guda biyu tsabar sani wannan ne ta sa ake ce mai zinnu
fute ne yaya gamo da abu na alfahari sayyidina Usman khalifa ne shi na manzan Allah da adalci mulkin shi yayi bajanta da dama tsafta gumi baya barci akal ga alkawari na manzan shi cikin soyayya da annabi kulti da tashi duk wanda yake shi ta ya manzo zai so shi san Usman imani ne kar da kaki shi ba ni cikin wadanda suke tauye girman shi Usman hidima ta sadari Rabb ka banda ma a gaba in yau kari in yi bayani a bayan na yau na zai ya Usman ina kaunar ka tsakanin mu da sirri din nurai ni sayyidina Usman labbaika